Tawagar manyan malamai daga Najeriya, ƙarƙashin jagorancin hukumar alhazan Najeriya NAHCON, na ci gaba da zagayawa masaukan mahajjata daban-daban da kuma sauran wuraren da mahajjatan ke da buƙatar malamai domin yin fatawa, wa'azi da ma jagoranci zuwa wuraren ziyara da nufin samarwa mahajjatan Najeriya aikin haji daidai da koyarwar sunna da kuma alƙur'ani. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبل لمن الضالين ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. idan an zauna an wuni ana dan a samu wadataccen lokacin zikiri da ibada da karatun Qur'ani ba hira ba, shi yasa aka ce hada za da lasar kuma ayi kasaru idan ya so yande so kakande so bai afuno fan zayin ba hada ina kuru ibada hade kambo so amna de rumiya kambo so amde borno e kuro tilam kan zalan gi manama awo mana ne min defanta ba fan zayin ba da jawai ba aja bane tarbiyyar wasu ƴan kasashen da yanayin tarbiyyar wasu mutanen namu ba ɗaya take ba. Wani yana ganin shi wayayye ne, shi dan birni ne, shi ya iya komai, ya fi ƙarfin yabi wannan malamin a ya aiki da shi. So da yawa za a ce a fito karfe 9 ko a fito karfe 10 ka je ka tarar da wani yana bacci. Yanzu wa'azi muka ce a fito karfe 10 amma yanzu ka hau sama na zaka samu dakuna da yawa suna kwanci suna bacci. Suna ganin su sun fi karfin saurari wa'azi saboda su tsofaffin alazai ne ko su sun iya. Shi yasa ba laifin malamai bane. Yawanci laifin waɗansu daga cikin mahajjatan ne waɗanda ba su da biyayya ga umarni ko ga doka. Baya ga wannan aiki na babu dare babu rana a Madina, Makka da sauran wurare sun jaddada cewa da akwai buƙatar bayar da ilimin aikin haji ga dukkanin maniyyata ko kuma mahajjatan ƙasar nan. Ko dai aikin haji ba a yin sa bisa rashin sani. Ibada ce wadda take buƙatar a yi ta a bisa ilimi kuma a aiwatar da ita yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a yi. Shi yasa zamu ga ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekarar da yawan nan hajjin ban kwana duk wata ibada idan ya zo yayi zai juya ya kalli sahabbai ya ce khuzu anni manasikakum, mana ku koyi ko ku karbi tsarin yadda wato ibada ku ta aikin haji take daga gare ni. Wannan alhazai da suke zuwa Allah shine shaida da yawan suna cikin jahilci ba san wannan ibadar ba, wani bai taba zuwa ba, wani bai taba yin umra ba, wani bai taba sauraron bita ba. Da yawa yanzu shagulgula al'amura na rayuwa sun hana mutane ba su halartar bita da ake yi. Da haka kaga ashe akwai buƙatar tun daga airport a can gida a rinka bin su ana faɗakar da su idan sun sauka gidajen su a bi su a faɗakar da su idan sun je